malam abun bayarwa malam mubarak Allah ya salati kabun amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na sauraron ƙaru. Shiri ne da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi auratayya, sanin burji, sanin tafin hannu ma'ana fassara da fassarar mafarki da auratayya da ma sanin sana'o'i da sauransu. Wannan shiri muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro Herbs wato Malam Mubarak wanda tuni ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Mune masa barka da shigowa. Barka da Alhamdulillahi, a yau gundarin karatun da malam zai yi mana kamar ci gaba ne na darasin da ya gabata a cikin zango na farko, wato tambaya ce akan mahimmancin ɗaura auren ranar Alhamis ko kuma akasin muhimmanci wato nahisanci na ɗaura aure ranar Alhamis. Ba mu san me malam zai faɗi mana ma dangane da wannan tambaya da aka turo mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. وقال تعالى وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم التمسوا الرزق في التزوج. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أردت أمرا فتدبر عاقبته وإن كان خيرا فامضي وإن كان شرا فانتهي. to alhamdulillah a kullum muna ta kawo muku abubuwa na ci gaba game da abin da ya danganci auratayya, sana'a, zuwa neman kuɗi wasu wurare da abubuwa da yawa. Idan kuka lura da kyau, duk masu fita ƙasashen wajen neman kuɗi a kaso 3, kaso 2 za ka ga suna cikin matsala, kaso 1 ne za ka ga suke sa'a. To irin wannan matsalolin ne yasa yana da kyau idan za ka fita neman kuɗi wata ƙasa ka dinga tambaya a fidda maka. In za ka yi sana'a wani ka ga lalacewan jari a dinga tambaya gudun lalacewan jari. Wani aure ne sai ka ga mutum yana samun kuɗi daga ya aure sai ka ga hau ya biyo baya talauci. Wani za ka ga unguwanku ya yi aure bai da ko sisi, wani ma auro aka ba shi kuɗin sadakin sai ya ga landana ya hau da cikin lokaci. To dalilin da yasa duk wani abu da zai kawo mana mafita a cikin wato wannan ilimi na astrology hisabi kenan muke iya ƙoƙari muga cewa mun zo da shi. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewa shi tambaya, idan za ka yi tambaya abin da ya danganci aure ko al'amari na sana'a ko abin da ya danganci fanni na al'amurkan ilimin astrology shine hisabi, ilimin rayuwa, to ka tambayi malaman da suke da fannin. Kamar yadda idan za ka yi tambaya akan sha'ani na harkan magunguna, to ka tambayi masana harkan magunguna ne, wanda duk abin da ka san ba fannin mutum ba ne, to ka je masa da matsala ta tambaya akan wannan, ko da ko malami ne, saboda in ma ka sa ya baka amsan da ba shi ne abin da ya dace ba, ko kuma in ma ya baka amsan daidai. Amma idan ka samu wanda suke su hanyarsu ne wannan abin, za su baka abin filla-filla saboda sun karanci wannan abin kuma wannan abin shine aikinsu. Da fatan an fahimta. Dalilin da ya sa muke wannan magana, da yawan mutane suna kai wa manyan malamai tambayoyi akan fannin da ba shi ya dace su je musu da wannan tambayan ba, kuma za a iya samun amsan da ba shi ya kamata ka samu ba a matsayinka na mai gina rayuwanka. Da fatan an fahimta. Yawwa, saboda haka shi mahimmancin
ɗaurin aure a ranar Alhamis shine za mu bayani a kai, da kuma mahimmancin ɗaura aure a sa'an da mushtari take juyawa, wato take sharafi, ita ce Jupiter kenan a turance in astrology. Ko da ba ranar Alhamis ɗin ba, idan ma Juma'a za a ɗaura auren, ko Lahadi za a ɗaura auren, ko ma Litinin za a ɗaura auren, ya kasance dai a sa'an tauraron mushtari. To in Allah ya yarda, fa'idan nan da za mu kawo guda 5 za ka riske su a cikin wannan aure idan ka kai. To na farko, idan mutum aka ɗaura aure a ranar Alhamis, ko kuma wasu rana da muka faɗo daga ciki manyan rana sa'idai wanda suke tauraron mushtari yana sharafi a daidai lokacin ɗauran auren. To abin da zai faru idan aka ɗaura auren, to shi mijin zai samu haɓaka a wajen, wato abin da za su faru, zai samu ci gaba da buɗi da kuma haɓakar dukiya da kasuwanci bayan auren. Wani ma har ga matan ya danganta, idan macen ita ma mai aikin yi ne za ta samu. Yawwa, sannan kuma za a samu haihuwar yara masu albarka. Na 2 kenan. Na 3 kuma, su yaran nan masu albarka da za a samu za su kasance masu addini da kuma biyayya da son ilimi, kuma yaran za su taso da farin jini. Kaga lallai yana nuna cewa ɗaura aure ranar Alhamis, ko kuma ran Juma'a a taron lokacin mushtari, ko kuma a ran Lahadi ko ran Litinin ɗin, to yana da muhimmanci, yana da waɗannan albarkan masu girman gaske. Sannan kuma na 3, zaman zai kasance zaman adalci da amana. Za a dinga samun adalci da amana da fahimtar juna, babu zalunci ko rashin adalci ko kuma akasin haka a cikin wannan aure. Ma'ana duk wani abu na abin ƙi da ake tsoro ko ba a so, ba za a same shi ba cikin ikon Allah. Sannan kuma ma'auratan za su samu ɗaukaka da girmamawa a wajen surukai dukkansu. Kai ɓangaren surukanka za su dinga girmama ka, ɓangaren mahaifiyan, ɓangaren iyayen matan naka, sannan ke ma ɓangaren iyayen mijinki za su dinga girmama ki. Kaga wannan abu fa yayi daɗi matuƙa. Sannan kuma abu na 5, za a samu wato ginshiki, wato na ibada, ma'ana da tsoron Allah. Wannan gidan da kuma nima na halal, wannan gidan zai kasance da iyalan gidan da yaran gidan za su taso cikin ibada da kuma tsoron Allah da kuma neman halal, ya za a yi su nemi halal, da kuma kyakkyawan addu'a mai kyau ga iyaye, kamar yadda 'ya'yan auren gidan bakwai suke tasowa. To wannan shine bayani akan mahimmancin ɗaura aure ranar Alhamis, ko kuma idan Juma'a za a ɗaura auren, ko Litinin ko Lahadi a tare sa'an mushtari. Shi ma ka ji abin da auren zai kasance. Saboda haka duk waɗannan sa'annin da muke da su, irin su Kamar, Zuhal, Shamsu, Murik, irin su Venus, shine Zaharata kenan, to dukka za mu kawo a kowanne idan an ɗaura aure a ranar da yake sharafi ga abin ga rayu. Wannan fa abin da muke faɗa, wancan na ranar Asabar da muka faɗa illolin da yake kawowa, koda da musharaka mai kyau, koda da musharaka mai kyau, wannan zamantakewan sai an fuskance, sai ka rasa dalili, sai ka an ce fa aure na sa'idi ne, amma kuma ya aka yi kuma abin nan da a faɗa na sa'idancin auren ba na ganin sa. Wannan abin yana sa da yawa ana jefa wa mutane kokonto. Wannan sai ya sa wanda suke jahilcin abin sun samu dama wajen ƙara tunkuɗa mutane hanyar da ba shi ya dace ba. To shi yasa a kullum duk abin da yake na ilimi mukan fito da shi. Dukkan wa'innan abin kadimai ne, daman suna nan a cikin ilimi. Ya danganta da lokacin da Allah ya ba mu dama, da kuma mu ma ba zama muke ba. Ko da yaushe muna faɗi tashi wajen nemo muku abin da zai kawo muku ci gaba a rayuwa a faɗin duniya. Kuma Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ba mu albarkacin abin da muke yi. Wannan shine bayanin da yake cikin wannan sa'a. Alhamdulillahi, madalla da wa'annan bayanai na malam masu fa'ida, amfani da kuma ilmantarwa, akwai faɗakarwa sosai
fatan kuma masu tambayan nan sun samu gamsuwa, kuma za mu ci gaba da kawo sa'o'i kamar yadda malam ya bayani. A gurguje a tambaya ta gaba kamar yadda masu turo mana da bayani suke, da tambaya na sanin burji akwai mutane kusan da dama, amma yanzu mun ɗan tsakuro wasu. Akwai irin su Malam Yusuf wanda ya ce sunansa Yusuf, mahaifiyarsa sunanta Asiya. Akwai ma Malam Adam, shi ma ya ce sunansa Adam, mahaifiyarsa Safiya. Sai kuma Yahya Muhammad, shi ma kuma ya ce sunansa mahaifiyarsa Maimuna. Duk waɗannan suna son su san burjinsu ne, da kuma sana'o'in da ya kamata su yi, da ɓarayin da ya kamata su fuskanta a faɗin duniya. To, alhamdulillah, kamar yadda muka ga ya dama yana da kyau a dinga zuwa da irin wannan tambayoyin game da wani gari ya kamata in je neman kuɗi, wace ƙasa ya kamata in je, wani sana'a ya kamata in yi, wata mata ya kamata in aura, wa ya kamata in yi mu'amala da shi a harkoki, saboda akwai wanda in ka kai abota da shi asara za ka dinga fuskanta, wani kuma ko yaya ka ƙulla abota da shi ka dinga samun ci gaba kenan. Shi yasa yana daga cikin illolin da wasu suke samu maɗaukaka ko masu gida ko masu kuɗi, sai ga mutum suna samun arziki da wani yaron gidansa ko wani abokinsa, komi na tafiya daidai, sai a zo a zuga shi. Kaga irin motan da yake hawa kuwa, kaga irin shaddan da yake sawa, kaga irin gidan da ya gina, sai kaga an rabu. Ana rabuwa sai kaga komi ya warware. To akwai wanda a abota ma za ka ga abun ana samun ɗaukaka. Shi sa akwai ilimin huruf, shine numerology a turance, shine ilimin harafi na harafin suna, da za ka ga alaƙan sunan wani da wani ya haɗu ya yi kyau. Sai ka ga sunan wani da wani in an haɗa alaƙa ta kasuwanci sai ga an ɗaukaka. Ba zan manta ba, a cikin manyan mawaƙan da ke ƙasan nan namu na mawaƙan Hausa, ba zan kama suna ba, akwai wanda ya yi sharafi lokacin da wata baiwan Allah take masa amshi, amma tun da ta daina masa amshi ya kai ƙasa. To wannan idan da za ka haɗa harafin sunansu, wannan an samu alaƙa ce ta harafin suna. Kamar yadda muka faɗa, burji uku ne. Akwai burjin suna, gundarin suna. Me yasa za ka ji an ce gari kaza ya dace da masu burji kaza ko ƙasa kaza? Ai akwai alaƙa ta burjin suna. To irin wannan akwai burji na sunan mahaifiya, shine na ruhi, akwai na date of birth, na lokacin haihuwa. To tana ake da komai. To saboda haka shi Yusuf a mahaifiya Asiya, idan mun ɗauki Yusuf da Asiya mun haɗa, mun rage adadin 12 da muke samu gashi nan. To Malam Yusuf, kaga burjinka zai kasance Usudu kenan. Yawa, idan mun lissafa gashi nan zai kasance burjinka Usudu. To Malam Yusuf, yana da kyau kai sana'ar gwangwan ko gas kuka ko gawayi ko fetur ko shaddoji, ko kuma sana'ar abin da in kai malami ne ka dinga harkokin addu'a, ko kuma abin da ya danganci sana'ar harkan canji. To in Allah ya yarda, ko kuma ɗaukar hoto ko fim, in Allah da za ka samu ɗaukaka da shahara cikin iko Allah, musamman a ce ka samu aure mai kyau kayi. Yawwa, insha Allah, kuma an tari manzila wajen fara komai, shi ma yana da muhimmanci. To lallai kuma a cikin wannan sana'o'in za mu iya tantance maka wanda za ka fi ɗaukaka ma a ciki. Sannan garurukan da ya kamata ka je don samun buɗe da ɗaukaka a Najeriya su ne Enugu, Ekiti, Yobe, Anambra, Borno, shine dai duk Maiduguri kenan a takaice kenan, da garurukan da yawa. A ƙasashen duniya kuma a takaice akwai irin su Kuwait, Oman, Kamaru, akwai Chadi, akwai Sudan, akwai Bahrain, akwai Qatar. Su ma wannan a takaice kenan. Duka za mu tantance maka wanda za ka fi ɗaukaka insha Allah idan kana so ka je neman kuɗi. Kamar yadda muka faɗa, da yawa masu fita neman kuɗi ƙasashen duniya a kaso 3, kaso 2 wahala suke sha. Wasu idan ka ji halin da suke ciki malam, gara ma su dawo gida. To an yi abu da ka. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, huwa allazi ja'ala shamsa biya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalatu liqawmin ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan fambi wa in kana sharran fantabi. To kaga duk ba abin da babu shi a cikin alqur'ani.
sai dai kai ne in baka sani ba kawai, shine kawai. Kuma muna ba da shawara kar mutum ya ce wai ba zai yi aure ba saboda wahalhalu, talauci ko wani abu, wannan kuskure ne, kuskure ne. Kuma kar ka ce wai don yanka ta samu wanda ba mai kuɗi ba ka ce ba za ka bashi ba. Allah subhanahu wataala a cikin suratul nuri ya ce ku ba marasu ƙarfi aure, ko kuma marasu ƙarfi aure ku ba su dama ku aurar musu da yara, da sannu Allah zai iya azurta su fa, saboda shine mai wadatarwa. To saboda haka wannan hanyoyi kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu su a cikin alkur'ani ga yanda fa za a bi a aura. To saboda haka ko ki ce kina gudun ki aure saboda wahala, duk wanda ya ce aure na jefa mutane cikin wahala to ba a bi ka'idan yanda za a yi a samu jin daɗin auren bane, ba a bi abin a ilimin auren bane, shi yasa za a yi wahala. Saboda haka wannan ba daidai bane. Aure da yawa a anguwanku kaga wanda suka yi aure da yawa sai arziki, kaga wanda suka yi aure samu karyan arziki, kaga wanda suka yi aure babu zaman lafiya, kaga masu zaman lafiya. To idan kana bibiyan aikinmu za ka ga ga dalilan da ke kawo irin matsalolin, ga kuma a gurguje sau da yanayi na lokaci. To saboda haka a gurguje barami na Adam ɗin kadai saboda babu lokaci. Shi Adam idan mu haɗa malam Adam da Safiya zai kasance burjinsa sauro ne. Idan mu haɗa adadin Adam da adadin Safiya mun rage da 12 da za a cire zai sauro ne zai fita. Saboda shi Adam ana cire alhamza, ana cire akwai abin da ake cirewa. To saboda haka shi malam Adam yana da burji na sauro, kuma zai iya sana'ar duk abin da ya danganci turare, magunguna, bulo, siminti, tubali, gine-gine, harkokin sayan filaye a sayar, dillanci, sai da abin hawa, da kuma abin da ya danganci. Kuma muna ba shi shawara duk sana'ar da zai dinga haƙuri, saboda su masu wannan burji ba sa jure ma haƙuri akan abu hali ɗaya a kai cin magaci in ba an yi sa'a ba, kafin a cin magaci sai su yanke. To a dinga haƙuri, ko ubangida aka samu a yi haƙuri za a cimma nasara. So dan kuma zai iya sana'ar duk abin da su danganci nau'in kayan ruwa, wato shi sauro yana iya sana'ar ma'i. To amma duk a cikin nan za mu tantance muku wanda za ku samu ɗaukaka insha Allah. To sannan kuma a garurukan da ya kamata ya je a Najeriya irin su abin da ya danganci Sokoto da Zamfara da Jigawa da Bauchi da dai sauransu. A ciki za mu tantance muku. A ƙasashe kuma akwai Ghana da Togo da Mali. Duka in Allah yadda zai iya biyuwa ta WhatsApp sai a tantance masa wanda ya fi a ciki don samun ɗaukaka. Wannan shine abin da yake a cikin amsan tambaya. Alhamdulillahi, duk da lokacin ya cin mana, muna da tambayoyi guda 2 kacal. Na farko shine mai fassarar mafarki ya ce a cikin mafarkinsa ya ga jami'an tsaro na sojoji. Na'am, ya ce ya ga sojoji ne a cikin mafarkinsa. To, shi mafarkin sojoji kamar yadda muka fassara cewa mafarkin nau'in macizai, in dai ba mesa da farin maciji ba duka makiya ne. Hakanan mafarkin sojoji, hakanan mafarkin ƙarangare. To duka kaga waɗannan duk nau'i ne na makiya. Yawwa, mafarkin sojoji lallai yana nuni da makiya ne, mutum sai ya tashi da gaske da dafai insha Allah. Na'am, to sai na ƙarshe shine mai fassarar tafin hannu kamar yadda malam yake. To shi mai wannan hannu mutum ne wanda yake a tasowar rayuwarsa ya samu damammaki, amma kuma damammakin suna lalace. Yanzu kuma damammakin an rasa damammakin, ko kuma ya kasance duk yanda a kamo can ya rushe, a kamo can ya rushe. To shi ma dai mun fi ba da ƙarfafa cewa lallai ya magana, ya turo mana da sunan matansa, ya turo mana da sunan iyalinsa. Idan kuma ya taɓa rabuwa da mace ya ba mu sunanta, idan bai taɓa rabuwa ba ya ba mu sunan matansa, in ma mata nawa ne. Idan kuma ya tasa neman aure a gaba shi ma ya ba mu sunan matan, ya ba mu sunan wacce zai auren, saboda matsalolinsa yana nuna cewa akwai cikas ɗin abin da ya kawo masa matsala. Ba haka ya taso ba, ya taso cikin nasibi. To lallai wannan dai zai iya tuntuɓar mu
insha Allah sai mu ga menene idan ma sana'an da yake ne bata dace da shi ba in Allah da za mu faɗa masa insha Allah. To masha Allah a lokaci ya riga da ya ci mana, babu wani abu da za mu iya ƙara sai dai a tara da mu a cikin mako mai zuwa. Amma son turo mana tambayoyinsu ko kuma waɗanda suke son su zo su ziyarci malam duka kun tuntuɓi waɗannan lambobin waya, za ku samu malam kai tsaye ko kuma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, kamar WhatsApp da sauransu. Duka a nan za mu ja labulen shirin, da dai mu ce sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba a cikin wani sabon shirin na Saura ka ƙaru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.